السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وموالاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاه، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الله يا قوم يوم على اللحد وتنزل كيدا على لبانا إشر دخلوا هجرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم نري شكرا دخول دري حدود أربعين دبيو يلاتي وتنجل إلى لبانا خدو شكرا إخوان النبي عيسى عليه الصلاة nari shekara dububiyo da ishirin daya ma kuma tare da dafin da yake mai kumtattar da karin yau da tashin hadisi na bakwai an humran maula usman ibn affan annahu ra usman da'a bi wudu'in فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات ثم أدخل يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا ثم مسح برأسه ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا ثم قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم تودع نحو وضوئي هذا وقال من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. حديث أخرجه الإمام البخاري ومسلم وغيرهما. وأن حديث أنكر ودك عمران مولى عثمان بن عفان باواني كبرر باواني نا عثمان بن عفان إذا أنك شيء بررن باواشيني باوان كديك كائن تاشي شيء أكتم وبررن باوا شيء ونم عمران أنت ابن إبان بن خالد معلوم أنا كف دليلي دشي كما باوان نسيدنا عثمان أما بيار كرمي بني إنا ديوي شكرو إنا دا نسوا yasa idan magana ya fito bakin shi yace sayyidina Usman ya bashi labari ana yawan karban nashi magana shi bawa ne na Usman ibn Affan shi zai ba mu labarin abin da yake ya faru annahu ra Usmanan da'a bi wudu shi ya ga sayyidina Usman ibn Affan shi sayyidina Usman ba shi mun yawan maganan shi ba shine salis khulafa'ur rashidin shine na uku khalifofi shiryayyu bayan sayyidina Abu Bakar shi Umar shi sayyidina Usman Usman kuma murgaye mun sani ya auri diya dona annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Ruqayya sannan da Ummul Kulsum ko shi kake mai zu nurain ma bocin haske guda biyu saboda yana da haske na gidan annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kulli halin bawan shi ba mu labari yace ya ga Usman ibn Affan da'a bi wudu ya kirawo a kawo mai ruwan alwalla idan aka ce alwudu alwalla idan aka ce alwudu ruwan alwalla alwudu ruwan alwalla sayyidina Usman ya bar an kawo mai ruwan alwalla fa afraga ala yadayhi min ina'ihi shi kace fa afraga min ina'ihi ala yadayhi sai ya zuba ruwa daga cikin akushin shine cikin kenshin da an ka kawo mai ruwan
ya zuba shi akan ina ala yadaihi akan hannayen shi guda biyu fa ghasalahuma salasa sai ya wanke hannun shi so uku summa adkhala yaminahu fil wudu sannan ya saka hannun daman shi a cikin ruwan alwalla mana abin da yake alwallan da shi budaddin abu ne konko ne masala kafin ka saka hannunka cikin ruwan konko ya kamata ka tsaftace hannunka yanda yake ya kamata to shine yake bayan da yake ya wanke hannayen shi guda biyu so uku summa adkhala yaminahu fil wudu sannan ya shigar da hannun shi a cikin ruwan alwallan summa tamadmada sa'annan ya kurkure bakinsa wastanshaka ya shaka ruwa wastansara ya saki ruwa kullum muna yi da mutane bayani ba sa ruwa baki shine kurkure baki ba labudda bayan ka sa ruwa cikin bakinka labudda min tahrikil ma fil fam ya kamata mutum ya kurkure ruwan cikin bakin shi ya motsa ruwan cikin bakin shi amma ka zuba ruwa cikin bakin ka ka tofar wannan ba kai alwala ba jama'a ina ji ana fahimta na ko sannan kuma shaka ruwa shine ka ja ruwa manzo Allah ya ce ka kai matuka wurin jar ruwan shi dai in kana azumi sannan ka fyace ruwan shi kuma ka fyace kamar yadda zaka fyace majina wannan shine sunnan annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kurkure baki ya shaka ruwa ya fyace ruwan summa ghasala wajhahu salasa sannan ya wanke fuskar shi so uku wa yadaihi ila almirfaqaini salasa ay wa ghasala yadaini yadaihi ila almirfaqaini salasa sannan ya wanke hannayen shi guda biyu zuwa ga gwiwan hannu nan ga kenan shi ma so uku summa masaha bi rasihi sannan ya shafi kanshi summa ghasala kilta rijlaihi salasa sannan ya wanke kafafun shi guda biyun duka uku uku ya wanke kafan dama uku sannan ya wanke kafan agu kuma uku summa qala sannan sayyidina Usman yace ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha naga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi alwalla irin alwalla nan ga wa qala da manzon Allah yayi irin wanga alwalla sai yace yanzu sayyidina Usman na bamu labarin abinda yake ya gani gaban annabi Muhammad yayi alwalla irin alwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kuma fadi muna abinda manzon Allah ya fadi shi manzon Allah yake man tawadda nahwa wudu'i hadha duk wanda yake yayi alwalla irin alwalla nan ga summa salla rak'ataini sannan yayi sallah raka'a biyu nafila da wannan alwalla da yake nan la yuhaddisu fihi ma nafsahu da zai yi nafilan kuma bai tunanin wani abu na cikin duniya jama'a a jifa da zai yi alwalla da zai yi sallah bayan ya yi alwallan zai yi sallah bai yi wani tunanin wani abu na duniya ba ma'ana bai bar abin duniya ya shagalantar da shi ba ghafarallahu lahu ma taqaddama min zambi laifin shi da yake ya riga ya gabata Allah zai yafe mai bi mana da ce yanzu lokacin magariba ya kai she kai alwalla she ka shiga masallaci kafin ayi sallah she kai raka'a guda biyu laifin ka duka Allah zai kankare maka kananan laifin ka duka Allah zai kankare maka da sharakin da kai alwallan nan ba kai tunanin sha'anin duniya da yawa ba amma sha'anin duniya ne ai dole kai tunanin shi amma ba kai tunanin da yawa ba jama'an nan yana fahimta ko wannan nan nuna cewa ashe idan mutum in yayi alwalla in zai yi nafilan da yake zai jira sallah bai kamata ya zauna ya ringa surutu ba
don yanzu na ya ringa surutu an yi batun duniya kuma za a yi batun duniya ba za a yi batun duniya sa'annan kafin mu je cikin gara'ibin da ke cikin hadisin mafi yawancin malumma sun karbi hadisin ga da hannu biyu sai dai jumla na karshe shine inda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke kafafuwan shi guda biyun ko wanda ya wanke su so uku me yasa saboda hadisi sun zo sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ghasala rijlaihi hatta anqahuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke kafafuwan shi ne har ya sarkake su so shi kafa ana wankewa ne so yafta ba so uku ba wanda shine ra'ayin mafi yawancin malumma jama'an nan kana fahimta ko banda wannan garibul hadis abinda yake ya zo cikin hadisi ba ko koko abinda yake ya kamata mu fahimce shi na farko shine wudu bi fatil wa wudu alma'u alladhi yatawaddau bi ruwan da ake alwalla da shi shi aka ce mai alwudu kamar yadda yake aka idan aka ce aljinaza da janaza idan aka ce jinaza ga wanda ya mutu shine jinaza janaza kuma shine taron da za a yi mai da za a yi to shi in ka ce alwudu shine ruwan da yake za a yi alwalla da shi qala an-nawawi imam an-nawawi ya ce alwudu wat-tuhur bidammi awwalihima in ka ce alwudu in ka ce at-tuhur idza urida al-fi'lu alladhi huwa al-masdar idan kana nufin aikin don kai shi to shin ka ce alwudu ya zamo alwalla idan ka ce at-tuhur ya zamo sarki amma idan ka ce alwudu shi ne ruwan alwalla in ka ce at-tuhur abinda za a yi sarki da shi in ma ya zamo kasa ko ya zamo mai ko ya zamo ruwa kuna fahimta ko wa bi fati awwalihima idza urida al-ma' alladhi yutatahharu bi amma idan ka ce alwudu bil fata idan kana nufin ruwan da za a yi alwallan da shi wa aslul wudu asalin alwalla a cikin larabanci min alwada'a an sami shi daga alwada'a idan ka ce alwada'a kuma shine kalkali fuskanka na walkiya ko fuskanka na da ban sha'awa ya ce alwada'a wa hiya alhusn wan nazafa idan baka san kalkali ba shine kyau da tsafta fa sumiya wudu shi an ka ambaci alwalla wudu was salat an ka ambaci ruwan salla wudu'a li annahu yunazzifu sahibahu saboda ruwan da zaka yi alwalla da shin nan yana tsaftace ka da barin kananan laifuffuka saboda annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka yi alwalla ka debi ruwa ka wanke hannunka so uku karshen ruwan da zai diga na karshe na ukun nan duk laifin da hannunka ya taba ya bi wannan ruwa ya zube haka nan in ka kurkure bakinka so uku na karshen nan zubar wanda zaka yi nan laifin da bakinka ya duka shi bi wannan ruwa shi ya zube haka nan in ka shaka ruwa haka nan in ka shaka ruwa haka in ka wanke wuskanka ashe yana tsaftace ka ko bai tsaftace ka yana tsaftace mutum kenan fa afraga sai ya zuba ruwa shi ma da yake in baka san manan shi ba qalbun min ma'il ina qalaba qalaba min ma'il ina'i ala yadai ai ya juyar da ruwan da ke cikin akushi ko cikin kanshi akan hannun shi la yuhaddisu fihi ma nafsu bai yi wani tunanin wani abu na duniya ba shine hadithun nafs bai yi tunani a cikin ran shi tunanin banza ba huwal waswas shine bai ringa waswasi ba wal khatarat sa'annan kuma wani abu bai zo cikin zuciyar shi ba ba wuce na cewa wani abu bai darsu cikin zuciyar shi ba ma'ana bai yi wani tunanin wani abu na duniya da yawa ba wal murad biha huna
ma kana fi shu'uni dunya bai tunanin duniya da yawa ba to shi idan kai alwala zaka je kai sallah raka'a biyu shi ka zauna bai zaka nafila sannan ka shiga musallaci kai nafila kana da ladan kai nafila amma ba ka da ladan kankare maka laifuffuka kuma na gina fahimta ku a ranka fahimta hadisin fawo sa'an mala yace yani abin nufi har yanzu fala yastarsil fi zalik bai sake jikin shi na batun duniya ba da ya alwallah fala yastarsil fi zalik wa illa mala yace in dai ba haka nan bane ba ga ya kawo wa'ansu dukatu ba wa illa fal insanu la budda an yatahaddas wa an yufakkira fi dunya to shi kawo maganganu ya sa dot dot nan mana ce in ba haka nan ba ai ba yanda za a yi mutum bai tunanin duniya yayi mutum bai tunanin duniya yayi wuya so shi ce fal afkaru tunani de na duniya yata'azzaru salamatu minha kubuta gabarin shi yana da wuya a ce mutum ya kubuta gabarin tunanin duniya yana da wuya saboda shi da ka riga kai alwallan yi kokari shi ka shiga masallaci kuna fahimta ko banda ba ka shiga masallacin ma darajar ka da yawa ne darajar ka na farko kaga za ka yi sallah raka'a biyu ya kankare maka laifuffukanka sannan kuma a baka ladan kai raka'a guda biyu ko banda wannan in kana zaune kana jiran sallah ne ana zana maka lada ne mutkan ba yi sallah ba wanga duka ana samun shi ne cikin addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mala yace ila al-mirfaqain ya wanke hannun shi zuwa ga gwiwan hannu shi ce ai bimana ma ila bimana ma mana ya wanke hannun shi ma al-mirfaqain tare da gwiwan hannun shi to shi mutum zai alwala kamar yadda Abu Huraira ya fari yace in zaka Allah kana ka iya kabari ya wuce ka da saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari summa lam yaqsud biha huna at-tarahi yace summa sa'annan ya wanke hannun shi sa'annan kun san da ka'ida na larabanci idan kace jaa zaidun fa ibrahim mana zaid ya zo sa'annan ibrahim ya biyo bayan shi amma kace jaa zaidun summa ibrahim litarahi zaid ya zo bayan minti goma ko minti goma sha biyar sa'annan wa sa'annan umar ya ne ko amr ya zo summa kenan shi ma da yake kada kai tunanin wannan da manzon Allah ya wanke huskan shi sa'annan ya kawo summa kana ka zo ya zama kai ma kana tunani ashe mutum ma in ya wanke huskan shi ma saboda fahimtar larabaicin ka ashe ka iya ka zauna wa kai firo wa minti biyar sa'annan ka wanke hannunka kaka yi wannan tunani shi ma da yake abin nufi nan ganga lam yaqsud biha huna at-tarahi summan da yazo nan a cikin hadisin nan ba yana nufin akwai tazara bane ba wani lokaci tsakanin su kama huwa al-asl fi ma'naha kaman yanda yake an riga an san asalin summa a cikin ma'anar shi na larabanci so shi kullun ina ba ku labari duk wanda ke sauraron katuna ina je ina cewa idan mutum bai fahimtar larabanci bai fahimtar larabanci yayi barna a cikin al-Qur'ani sa'annan kuma fahimtar larabancin ka kawai kuma bai baka ma'anar al-Qur'ani da ka fahimci larabancin she ka zo ka gwada shi cikin al-Qur'ani in ka gwada shi cikin al-Qur'ani in ka ga larabancin na maka karo da ayan al-Qur'ani she ka tambaya ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin shi kullun na cewa masna wa sulasa wa ruba fa in khiftum alla tajilu fa wahidata kullum muna ba da labari muna buga irin wanga misali kai aure masna biu biu fudu kenan wa sulasa uku uku shida kenan wa ruba fudu fudu ka zo kai aure wurin 18 ko 19 amma annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake Allah yake wa anzalna ilayka zikra litubayina linnasi ma nuzila ilayhim wala allahu ya tafakkarun ya ce masna abinda aka nufi shi ne biyu wa sulasa au sulasa ko kuwa uku wa ruba au ruba ko kuwa fudu yanda annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fasara kenan to saboda shi bai yiwa kai aure ya fi nawa
ya fi fudu en kai wasa an ka aure abin da yake ya fi fudu akan matanka malum ma sun ka ce na biyar in ka kusance ta laifin ka kaman ka kusance ummanka ne kuma da rana sakanin mutane don kare na Allah kare na annabi Muhammad to so shi an ka ce larabancin ka zai maka bayani bai maka barna larabancin ka bai yin barna ya yi barna diban na jana faida ko so shi nan gama da yace wai abin nufi innama qasada biha mujarrad at-tartib summan ga yazo ne saboda jerantawa ne kawai ba yazo ne saboda nuna maka akwai tazara tsakanin wanke fuska sa'an nan da wanke hannu bane wa kad ashara ibn hisham fil mughni imam ibn hisham yayi bayanin shi a cikin mughni shi mughni juzi guda biyu ne yana bayani ne na huruf min ila an ala fi ruba summa la alla laita kai an anna inna bayanin shi yake yi yace maka inna yazo cikin alqur'ani yana da wuri yana da ma'ana kaza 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 sannan cikin larabanci yana da ma'ana kaza wuri kaza ma'anan shi kaza haka ne yake zuwa kuna fahimta ko sai ya kawo maka min ya maka bayanin shi duka baki da ya wanda duka suna cikin alqur'ani akwai wanda yake mu da kuma yana muna iskali saboda abin ba ya ishe mu bai to shi in abu yayi maka ya damu hankalinka shi ka koma zuwa ga waɗanda yake sun sani Allah ya sa mu gane sanan warida fi shaghl kifaya imam warida kuma shi ma yayi bayani cikin shaghl kifaya shi ma litafin nahu ila annaha kalatati li mujarrad at-tartib akan cewa summa yana zuwa saboda jeranta magana ne kawai yana zuwa haka nan sannan malam yake nahwa wudu'i irin alwalla nan ga ja fi ba'd alfaz hadha alhadith mislu wudu'i hadha yazo nahwa wudu'i hadha sannan kuma yazo mislu wudu'i hadha malam yake wa ma'na nahwa mislu mutafawit yace gaskiya dai da misl da nahwa akwai da bambanci kadan ka ce manan su guda amma me akwai dan bambanci kadan amma nan ganga abu guda ake nufi kaga yanzu akan ga ina muke duba muke sallah ina duban gabas ko kafake ne ko to gabas din da muke duban ga alqibla muke ne ga kaida mu ku musulmai idan ka ce alqibla muke ga muna ganin taurin ne akwai ainihin kaba ko baka ba to kai hakan ga har ka je dayan duniya ba ka ganin kaba wurin ko ka gani kaba ce ne ko so shi in aka ce je wuri kaza ba ce maka gida kaza ba kowane gida cikin wurin da kai kai me je sabon zango ka dai shiga me sabon zango yanzu to wani ka shiga ka shiga me sabon zango kaba ce ne ko amma idan aka ce misal yanda ka ga nayi daidai wa daida shi za kai me shi za kai bambancin su kadan kenan wanda yake malum masu kafali malai yake fa inna lafza misl taqtadi zahirul musawa fi kulli waji aw min kulli waji idan an kai amfani da misl yana cewa komi da komi ya kamata yayi daidai amma nahu amma idan aka ce nahu fama tuti manal misliya illa majazan bai nuna cewa ka iya kai yanda an kai shede karin magana ne ko kuwa an ari magana nan da aka ce kai ma ka dai yanda wani yayi yanzu aka ce mu yi sallah irin sallan annabi Muhammad kana ga muna sallah yanda manzo Allah ke sallah ko dai muna dai kamantawa ne subhanallah wane mutu to wal majaz huna mutaayyin amma majazi nan ga ya zama wajibi shine yanda muka ga manzon Allah yayi alwalla shi kai alwallan haka ne amma ba za ka yi kai sallah kaman yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke sallah ba li irtibat as-sawab bil mumasala ko saboda lada yana da alaka da mumasada da al-misl da nahu suna gamuwa a wurin abu shine ladan su da yani idan an ka ce if'al nahwa kaza aw if'al misl kaza dukkan su menene ma'ana guda zai baka kun fahimce ne ko aiwa to wannan shine abinda malam ya fadi bayan wannan ikhtilaful ulama
صبان المعلومة جماعة صبان المعلومة مهم جدا صبان المعلومة مهم جدا باكراتهم با يند كلمة الماجي ذاك بر ونينا سوا تشينكانكا كل شيء كذا أنشي إمام ألوسيا شيء كذا إمام فاردين غازيا شيء كذا أي با كنا كوشيني كو كنا فجوا با كنا كرنتا واني با ينكا كرنتا مشيك برابين يمي يسوا يشكن هم كلينكا كلمة كوكان ذاك أي كنا كفارة براتسين شتوين ينزو inde kana son kai ma gobe ka zama malami sai ka fara practice tun yanzu to shi kadi ya gani ya kai zamu karanta ka gani zabal a'imma ku duba wurin kowa sai alama wanda ke littafi ikhtilaf ulama zabal a'imma malum ma sun tafi manyan malum ma walawa abu hanifa da malik da imam malik da shafi'i huda wannan ma karka ma ai sune manyan malumman da baka manke sunan su ko to arka wannan da Sufyan al-Thawri wa gairihim da wannan su me sun ka tafi sun je ila annal istinshaq ko ko ila annal istinshaq mustahabun fil wudu la wajib wa inda malumma imam abu hanifa imam malik imam shafi sanan da Sufyan al-Thawri dukkan su sun yi cewa shakarwa sunna ne ba wajibi ba jama'a ji fa sunna ne idan aka ce maka sunna eh mustahab abin da yake nufi da mustahab shine sunna abin da suke nufi da mustahab nan gake ne sunna ne abin da suke nufi nan ganga shine bayan mutum ka mance da shakarwa kai sallah ka kare kana assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah shekatuna a cikin alwalan da baka shakarwa ba yanzu da zakai kai kuma zaka tashi kai nafila kuma raka'a biyu sheka je waje sheka shakarwa sheka zo kai nafila raka'a biyu sallan ka da yayi ya shi dai kenan nabi bayan kana cikin alwala ka kai wanke huska kana wanke huska shekatuna ah ai ban shakarwa ba wanke huska kuma wurin wanda malum ba wajibi ne so shi baka komowa zuwa ga me zuwa ga shakarwa shi in ka kara alwala shi ka komo kai ne kai ka zuwa shakarwa jama'an nan an fahimci wannan kadiya wanda sun kace shakarwa me kenan sunna ke to mu je wal mashhur inda al imam ahmad amma maganar da yake ya shahara wurin imam ahmad ibn hanbal imam ahlus sunna wal jamaa al-istinshaq shakarwa wujub wajibi ne fala yasawul wudu bidunihi bai wa mutun yi alwala bi shakarwa ba wa huwa mazhabu abi layla so shi ba shi kawai ba akwai imamu abu layla shi ma ra'ayin shi kenan sa'annan da ishaq bin rahawiya shi ma ra'ayin shi kenan akan haka da ce ka kare sallah shi ka tuna ka an baka shakarwa ba zaka zo ka shakarwa ne sa'annan kuma ka zo kuma ka sake sallah kun ga manki manki wannan da wannan ko kuna fahimta na ko sa'annan kuma idan kana alwala kana cikin wanke huska shi ka tuna ka an ai baka shakarwa ba ya kamata ka komo ka shakarwa sa'annan kuma ka sake wanke huska kuma ka ci gaba da shi dama an gane kadiya eh Allah ya sa mu ganewa to so shi bai yiwa ayi alwala ba da shakarwa ba me ne dalilin su shi za mu karanta kowa dalilin shi sai mu duba wane ne dalilin shi yafi karfi istajalla alawwalun ala qawlihim bi hadith asharatum min sunanil mursalin wanda sun kace shakarwa sunna ne sun kaba dalili da hadisin da mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake akwai ababa guda goma sunna ne na annabawa kaga da yake sunna ne na annabawa bai ce wajibi bane ko daga cikin shi ne al-istinshaq shakarwa yana cikin guda goma nan sauran taran akwai qassu sharib haske gashin baki ba duk kenan ba akwai ifa wal lihiya
mutum ya bar game. Sa'annan akwai kurin ga lissafo yin kafawo ku gani wayan ga ya zama wajibi ko ya zama sunna kai da kanka da hankalinka. Akwai asawaki, sa'annan akwai qassul azafir, akwai yanka akaifu saboda ka samu safta. Sa'annan akwai ghusl barajin, wanke sakan yasu da gefe gefen kunnuwa, mana duk inda akwai rami a cikin jikinka ya kamata kana me kana wanke shi. Sa'annan natful ibt, sa'annan fidda gashin hamata. Kun san fidda gashin hamata ma sunna shine ka sa hannunka ka ringa me ka ringa ja, shine sunna. Sunnan ke ba ce halqul ibt ba, ba ce askewa ba, aka ce fisgewa ko. Imam Shafi rahimahullah da ya ba da karatun fisge gashin amata ya yi bayani, ana ta kallon shi garin Allah ya waye shi a ganshi zai fite shi a ga ya kawo albakashi ko menene blade na dafa ma. Imam kai da tanta ya ce ai na muku bayanin sunna ne, ni bai iyawa. Akwai dole musulunci sauki ne. Sa'annan akwai halqul ana, akwai haske mara, sannan akwai al-istinja, akwai kamarwa, sannan akwai al-mudmada, akwai kukure baki. Wayan ga wanne wajibi a ciki? Wanda duka sunna ne kafin ce ne ko shi aske a yani yanka akaifu bai kamata ya fi kwana 40 annunka akwai akaifu ba, inji annabi mu annabi Muhammad. Yana da kyau in ya ji abu kwaibiyo ran balle ranar juma hannayenka ya yi fes ka yi haski mai kyau, sannan ka shigo masallaci. Malaikun da za ka zo ka iske su wasu ga kamar le ka yi fes saboda ka zo yin sallah, wanga shi ne. Sannan haske mara da sauransu duka sunna ne da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. To waɗanda sun ka ce shakarwa sunna ne, kaga dalilinsu kenan ko. Sa'annan wa sunna ghayr wajib, su kuma suka ce abin da aka ce wa sunna kuma ai ba wajibi bane, ko wajibi ne? Ba wajibi bane. Wastadalla almujibuna biqawlihi ta'ala, wanda sun ka ce kuma shakarwa wajibi ne, su Imam Ahmad ibn Hanbal kenan, su ma sun kafa dalili da fadin Allah madaukakin sarki. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة كتمي فاغسلوا وجوهكم والله يشيكوا وينكوا كسكوكوا كدوا تكل تفن دكشوا بانذن فجبا والأنف من الوجه هنشي إنا يكي إنا باين كي ينكني كاجة آمن بن حمد لكو كوا دا إنجي يكي كفا دليل فاو يشي وي أي هنشي إنا يشيكوا كسكوكوا bai yiwuwa ka fidda hanci cikin fuska. To shi Allah kuma ya ce a wanke fuska, to shi da hanci da baki mazabin su wanke shi wajibi ne. Yau ni da kai lokacin mun ga dalilin su ko faksilu wujuhakum. Sa'annan suka ce wa bil ahadithil kasira as sahiha, sa'annan hadisai masu yawa wanda yake ingantattu min sifati fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, na siffan alwallan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amruhu bi zalik, sa'annan da umurnin da yake yana yi yana cewa ku yi alwalla yanda kun ka ga na yi alwalla. So ya ce in ji Amr ibn Hanbal ce kun taba ganin manzon Allah ya yi alwalla bai shaka ruwa ba? A'a, yanda yake wanke fuska kullum haka kuma yake shaka ruwa kuma kullum, inda sunna ne da rana da yayi mai ya bar shi. In an kare sallah mun zo Allah ai baka shakar ruwa ba, ke ce nayi ne don kusan kawan ba wajibi ba, amma bai taba yin wannan ba. Jama'an naji kuna fahimta na ko eh. To yanzu mutane dunga wane ne wanda ke da gaskiya? Ku ji abin da suka fari kuma hawa yau su Amr ibn Hanbal suka ce wa ajabu an dalili ghayril mujibin, sun ba da martani
kan dalilin wanda sun kace shakar wa wajibi bane bi anna al murad bi sunna fil hadith at tariqa wai hadithin da yake ashrun min sunan al mursalin abu goma sunna ne na annabawan nan wai ba ana nufin sunna wanda yake ba wajibi bane fa a ina nufin tariqa hanya ne ba wani annabin da yake bai yin wannan kuna fahimta ko hanya ne hanyar annabawa kuma ya kamata ne ulaiikal ladina hadahumullah fa bihudahum muqtadi sune wanda yake Allah ya shirin da su ya kamata ku yi koyi da shari'ar su saboda shi ba ana nufin sunna ne da yake mun sani wurin malumin fiqh ba bayan haka ma sun kace li anna tasmiyata sunna li ghayril wajib idan an kace sunna ba wajibi bane ba kowa sun da kawo wannan ba malumman fiqh wa'anda yake sun ka zo karshen zamani so sun ka kawo wannan ba so shi malumman farko idan an kace sunna na annabi Muhammad sun da kai shi menene wajibi ne ra'ayin wa kenan ra'ayin Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Layla da Ishaq ibn Rahwiya ko ba kanan bane to wali hadha ورد في كثير من الاحاديث ومنها عشر من الفطره to shi hadisi sun zo suna cewa yani abu kaza sunna ne abinda ake nufi da sunna shine wajibi to shi ra'ayi guda biyun ga muji shi wanda yake ya shirya littafin ga Abdullahi Bassam nan gare ya muna adalci sosai bai muna ta'assub ba yace ba wala shakka fi sihhati mazhab al-akhir babu shakka a cikin ingancin mazhabi na karshe li quwwati adillatihi saboda dalilan suna da karfi wa adami ma yu'ariduha fi ilmi sannan ba abin da yake zai iya karo da nasun ga amma ana wa fahimta kaga ne nake yayi bikina yayi adalci kenan dama shi wanda yake ya shiga littafin ga wani mazhabi yake yana mazhabin Ahmad ibn Hanbal ne shi ya kuma dalilin shi yayi ne ya fi karfi amma karshe shi yake ana wa fahimta to mu kuma muna tare da jama'a jumhurul fuqaha kuna fahimta na ko saboda duk wanda yake ya tashi kan mazhabin malikiya ne ina ka ce faraid ruya ce saba anniya wa ghasl waji wa ghasl yadayn ila nufakai wa masu ras wa ghasl rajin ila kabai wa dalak a wal fawr haka zai ringa fadi ba sa'annan sunnonin alwalla kuma na daban ne madmada istinshak istinsar wannan su kuma sunana su wannan malumman mu sun ce sunna ne to amma saboda mufta cikin sabanin malumma kada kai wasa kai alwalla a ce ba kukur baki ba kakkarun baki alwalla kuma a ce baka shakarwa ba sa'annan kuma bugu da kare da ce kai sallah ka kare she ka tuna ba kukur baki ba saboda ka fita sabanin malumma she kukur baki she ka zo kai me ke ka sace sanna lokacin kai me kenan ka fita sabanin malumma da manna yana fahimta ko wanda bai sake sallawa kuma sallan shi yayi me yayi wanda ya sake sallah yakan yi wai samu lada guda biyu saboda tsoron Allah yasa ya sake sallah ya manna yana fahimta ko sannan bayan haka malumma suka ce wa qad ittafaqa al-ulama ala wujubi masah ar-ras malumma duka sun dace cewa shafan kai wajibi ne shafan kai menene wannan ba su so bane ba shafan kai wajibi ne wa ittafaqu aidan ala istihbabi masah jami'ahu masah jami'ihi sannan sun dace gaba daya kuma akan cewa an so in zaka shafa kai ka shafa kanka gaba daya so shi kana dokan hannu guda biyu duka shi kai me shi ka shafa kai ka je da shi sannan ka dawo da shi malumman duka sun dace wanda shi yafi walakin amma dai ikhtalafu sun yi sabani hal yujzi'u maswa ba'da aw la budda min masi kulli amma sabani da suka yi ne shi idan mutum in ya dibi ruwa da hannun shi shi yayi haka kawai wani ka san in ya dibi ruwan wani ma style ma yake yi ko babu mawo in kana wurin alwala kaga ababa iri-iri she ga wani ya jibi ruwa kanga she ga kaman wani style ne she zai ta kasa ta saki ya kanga she haka she ba ku gani abin yara wa manya kuma na yi
shine sun malumma sun saba ne kan wannan shin yayu mutun ya shafi wani abu na kanshi ya bar wani wuri ko da bai yi wa malam yace zaba sauri imam sauri sufyan sauri kenan wal auza'i da imam al auza'i wa abu hanifa da imam abu hanifa wa shafi'i da imam shafi'i ila jawaz al iqtisari ala ba'd kace ba laifi a ce ka dibirwa ka shafa wani abu a cikin kanka ba ko ina ruwa yayi ba ya taba ba wannan babu laifi waye garayen su kenan ala ikhtilafin fil qadr al mujri minhu akan su banda sun kai yani zaka raba kanka fujo ne ko dai a don mazhabin imam shafi'i in ka dibirwa wanda yake ya ga wanda yake suna kan mazhabin imam shafi'i kaga mamaki wani da ya riga ya dibi ruwa hakan ga ma shi shafa ya shafa kai saboda mazhabin imam shafi'i ka shafa kanka nan ko da gashi uku ne ma ka shafa ka sauna ba shi shafi'i kana fahimta ko imam abu hanifa ne yace a ya kamata kanka Allah kalba ka shafa ba ka shafa rubu'in kanka da ce za raba kanka guda hudu ka shafa dai rabi ya buga misali da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana iya isa rawani ka bace ne ko sheye me sheye shafa kai kaga rabi kanshi rabi fa kan menene kan rawani haka ya fari to saboda shi ala kulli halin su dai wayan ga malumman ga duka jama'a ka bada labarin su suna ganin an ya shafa wani abu a cikin kai sa'annan wazaba malik imamu malik wa ahmad da imamu ahmad ibn hanbal sun ce wajibi ne isti'abuhu kullu ka shafa kanka dukka da ruwa kanka dukka ya samu ruwa shine ka shafa kai wanda sun ka ce in ka shafa wani wuri yayi dalilin su wai Allah ya ce wa masahu bi ru'usikum ku shafi kanku menene bi ru'usikum suka ce ala annal ba'a litab'id bawun da yazo nan litab'id ne ma'ana ba kaman ya ce wa masahu bi ba'd ru'usikum ku shafi wani abu a cikin kanku bawun kawai ya kawo gaddaban gawo bawun da kawai ya kawo gaddaban kace alif bai yi sake qur'ani kun ya yi barna kun ku ya yi gyara cikin alqur'ani bawun nan kawai kenan wai ma rawahu muslim an al mughira bi lafzin annahu sallallahu alaihi wasallam manzo allah sallallahu alaihi wasallam tawadda yai al walla famasaha bi nasiyatihi wa ala al imama yai shafa akan makwarkwajan kanshi shine daga nan ganga har zuwa haka sa'annan kuma rawani na kanshi kuna fahimta na ko tunda rawani an daura rawani ya shafi kai ko ina ya samu ruwa kai da kanka san ba ko ina ya shafi ruwa ba dalilun su kenan wa stadalla al mujibuna li masihi kulli bi ahadithin kathira wanda sun ka ce kuma wajibi ne a shafi kai dukka baki daya su ma sun kafa dalilai da hadisai masu yawa kulluha tasifu wudu'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dukkan hadisan da suka kafa dalili da shi yana nuna alwallan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah in zai shafa kai yana gama hannu guda biyu ne yayi ya shafa wa minha hadisul bab daga cikin hadisin da muka karanta la ai kaga manzon Allah ya shafa kan shi ko wa minha ma rawahu aljamaa sa'annan kuma akwai hadisin da jama'a sun karawaito idan ka ce jama'a Allah kalli malumma guda bakwai ko takwas kenan suka rawaito Buhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Nisa'i Imam Ibn Majah Ahmad ibn Hanbal ba wani kai gidan ba dukkan su in ka ji an ce rawawul jama'a duka ka doke su mutane bakwai ba dukkan su sun rawaito wannan hadisi hadisin kuma ya ce masara saw bi yadayhi ya shafi kanshi da hannun shi guda biyu bai ce biyadi ba biyadaihi da hannun shi guda biyu in za shafa da hannu guda biyu ya za yi
bako ila samuwa da hannu guda biyu fa aqbala bihima manzon Allah ya fara da magabacin kanshi aqbala bihima haka kenan ya fara wa adbara har ya kai baya bada abi muqaddami rasi ya fara daga nan gane magabacin kanshi summa zahaba bihima ila qafa sa'annan ya kai zuwa ga keyan shi qafa qafahu keyan shi qafa keya kafahu keyan shi sallallahu alaihi wa sallam summa raddahuma ila al-makan alladhi bada minhu da ya kai keyan shi bi aji annun shi ba sai ya komo da su daga inda kuma ya soma so shi in zaka yi alwala kana shafa ne haka sa'annan kuma ka dawo da shi tare da cewa in kai haka in baka dawo ba alwalan ka yayi yayi amma ladan ka bai cika ba liman na jana fahimta ko ai kullun na fadi wa in kai alwala daidai yayi in kai dindu yayi in kai uku uku yayi uku uku akmal ya fi cika wal aqil yas'ana wal afdal mai hankali kuma ina yin abin da yake yafi ni in za ka yi alwala daidai Allah kal kai alwallan da yake bai walwalewa shine za ka yi kai daidai akwai alwallan bai walwalewa shine alwallan kwana shi bai walwalewa in kai daidai wannan babu laifi don dama shi bai walwalewa abin da ka nufi bai walwalewa da ce kai alwala za ka kwanta da ninyan kwanciya bayan ka kare ka je ka kwanta shi kai iska bai walwalewa kuna fahimta muna da alwallan da bai walwalewa muna da alwallan kwana ba sallah da shi wanga shine alwallan da bai da bebe bai walwalewa alwallan kwana ba sallah da shi shine alwallan da mutum ya kusanci iyalan shi cikin dare she bai iya yayi wanka cikin daren ba bai kamata ba kwanta kuma da dauda ba she ka fito she kai ne she kai alwallan wanga alwallan ai sallah da shi wane mutum ya kai sallah da shi ko ka tarai ka gari ne Allah ya sa mu gane wayan ga duka suna cikin yani ilgazat na fiqi da ce makaranta ne aka ce maka mallan yankuri an ce mun akwai alwallan da bai walwalewa kai wani alwallah kenan akwai alwallan da ba sallah da shi kai wani magana kenan wani mahauka kenan mallamin yake yi inga ashe kai ne mahaukaci baka san komai ba to shi yanda kadi yake kenan wajabu an adillatul mujibin limasibadi sa'annan su kuma wayanda sun kace ya kamata a shafi kai duka sun ba da martani ga wayanda yake sun ce ya kamata a yi me a shafi rabi sun ba da martani suka ce bi annal ba'a kun ga bawu lam taridi fil lugha litab'id asalin bawu bai zuwa cikin larubanci litab'id shi ne zo liziyada yana zuwa ziyada ne kamar ce wa musahu bi ru'usikum shi ka share ba wannan wa musahu ru'usakum ku shafe kanku amma a ce litab'id bai zuwa cikin larbanki haka nan wa innama manaha fil aya al ilsaq so shi abinda ake nufi da bawun cikin ayan nan da yake wa musahu bi ru'usikum shine al ilsaq shine kaman da hannunka da kanka kun fahimce ni shine me al-ilsaq kaman na hannunka da me da kanka akan haka idan mutum zai yi alwala shi ya sa socks hannun shi shi ya dibi ruwa da socks shi shafi kan shi bai alwala ba to hannunka da kanka ake son ya me da kanka ko ko ka sa sanda ko masefi ka dibi ruwa shi kai alwala ka sa kanka da shi ba kai ba saboda ana son al-ilsaq manna hannu da kai jiman na jana fahimta na ku ai alsikul masha bi ru'usikum kuman da shafa wannan da kawunanku ma'ana ku doki hannunku kuman na shi da kanku wurin shafawa wal ilsaq huwa al man al haqiqi lil ba so shi ilsaq amanda hannu da kanna shine asalin manan bawo a cikin larubanci wa kad su'ila naftawi an tambayi imamun naftawi a cikin malumman luga wa ibn durai da imamu ibn durai
wanda yake nan gade mun san Imam Ibn Durayd dan shi zana maksuwat Ibn Durayd wanda yake kowa ya riga ya san shi almajiri da ya riga ya san shi amma na tab'id an tambaye su manan tab'id fil ba a cikin bawo bawo na zuwa da tab'id suka ce ba su san shi ba wa qala ibn burhan imam ibn burhan a cikin malum mulluga yake من زعم أن الباء للتبعيد فقد جاء عن أهل العربية بما لا يعرفون دو وان دي كي ياكي باو النازوة دا ساشم وان أب تو يازو ملاربا وادا أبند السوب وسسنش أتكي يارين سوبا أكن هكا شيء مجي شافن كي إن دي عنو قدا دون ألافيا ياكما تأيام فايد عنو قدا دون يا في مزا أبند سي إمام الشافعي da sauran malumma suke cewa da sai Imam Abu Hanifa da suke cewa an ya shafa wani abu kankani ina jan fanke ne ko so shi Imam Ibn Qayyim cikin Zadul Mi'ad ya ce lam yasiha fi hadisin wahid annahu iktasara ala masibad rasihi albatta be taba inganta a cikin hadisi daya ba a ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya takaita akan shafan wani abu a cikin kanshi ba be taba tabbata ba albatta da dai ay lam yahdus qattu shine albatta be taba faruwa ba to shi duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alwala yana shafan kanshi dukani wanga shine rayin da yake yafi kwantar da hankali ma yukhaz min alhadith amfanin da muke samu cikin hadisin da muke yi magana shi duka baki daya na farko mashru'iyyatu ghasl yadayni salasa an shara'anta mutun ya wanke hannun shi so uku qabla idhalihima fi ma'il wudu kafin ya sa hannun shi a cikin ruwan alwala inda tawaddu lokacin da zai so ma alwala mana inda ya konko ne zakai alwala da shi kafin ka saka hannunka a cikin konko ya kamata ka wanke hannunka sau uku saboda kar ka saka dauda a ciki sa'an nabi at-tayamun fi tanawul ma'il wudu li ghasl al-ada mutun ya doke hannun daman shi ya ringa dibar ruwa saboda wanke gabobin alwala ba dokan hannun abu ana dibar ruwa ana alwala da shi ku fahimce ni ko to shi hannun dama ya kamata ayi amfani da shi sa'annan na uku mashru'iyyatut tamaddud kurkure baki shi ma shari'a ne shari'a ne na yankara kan ta tarihin sahaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yakin da suka tawazuwa ba su ji dadin yakin ba sun kai tunani menene ba su yi ba duk abin da yake ya kamata su kamanta na farilla sun kamanta duk abin da yake ya kamata su kamanta na sunna sun kamanta to me yasa yakin ga su jadin shi ba ke dayan su ke ka ina jin kaman saboda wahalan da muke kan hanya fa kaman tun shekaran jiya ba mu ci asuwaki ba ina jin shi gaskiya ko ba mu ci asuwaki ba kaga inda ni ya kai ni ka yi suwaki ma ai na yi suwaki tema ka yi suwaki kai gaskiya fa kai aka shiga itace aka shiga cikin daji kawai shi aka ringa yanka itace ana cin asuwaki sun ka fito mwana ga shigo yaki da an naso da suka ce mutanen ga yanda suke cin asuwakin nan suka sami mu haka za su ci mu kike ne yaki ya ka sunna daya a cikin sunnan annabi Muhammad ko me kaji an ce ai fa ko yaki ma fawo ko mi ka samu alkhairi ciki sannan wal istinshaf shakarwa kuma shi ma addini wal istinsar shakarwa ma shi ma addini ala hada tartib yanda ya zurga a kukuru baki a shakarwa a kaci wala khilafi mashru'iyyatihima ba sabani wal maluma a cikin cewa shi ma addini ne wa innama al khilafi wujubihima abinda aka yi sabani shine shin shakarwa wajibi ne amma ba yi sabani a cikin cewa shi ma na cikin alwala ba sun dace na cikin alwala amma sun yi sabani shin wajibi ne ko ba wajibani wa taqaddama annahu huwa sahih malaki ya riga na bayani cewa yani shakarwa da shakarwa wajibi ne shine sahihi
ta fanke ni ko ya riga ya bayani shi sai na uku basul waji salasa wanke huska so uku wa haddu iyakan shi inda huska ke farawa min manabati shar ar-ras daga masiran gashin kai nan kenan ila zakni tula zuwa karshen haba wurin sawo sawo ke ga daga min manabati shar ila akhir az-zakni nan kake nan haba kashin game ban ce kuma kai ka wanke wuya go sa'annan kuma wa min al-uzni ila al-uzni arda sa'annan fadin shi kuma min uzni ila uzni fadin shi kenan so shi atul min manbati shar ila zakni wa arduhu min uzni ila uzni sawan shi daga masiran gashi zuwa karshen haba sa'annan fadin huska kuma daga kunni zuwa kunni idan ka ce kunni zuwa kunni nan ga kenan ba ce har zuwa kuma bayan kunni ba nan ga wanga shine goshin kana alwala ya kamata yaro nana kallo san kan baban ga ya san me yake don kunun alwala ma ana iya gane wani ya dai tashi ya gana sallah ne yake yi ko ba kullu ba kunun alwala ma ba zo cin kowi ba aha ai mu duka da muka tashi muna koyon iyayenmu ne da manyan da ke cikin unguwa cikin masallaci in kaga ba yayi wani zama ya baka shawara she kuma kai me she kai in kaga yayi wani ya baka shawara she kai she in ka zo ka girma kai karatu yayi ba ashe baban da shi ma gyara malam ne she in ka karatu za ka gane wannan daiwa wallahi da muka karatu muna komawa baya kadan kadan da muna yara bakin masallacin kofin gidanmu in ka zama kafin yarantaka ushe won yayi ma won wai tusa ko menene watan madafa kai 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 tusa kai ga je kama ruwa je kama ruwa sai ga je kama ruwa sai won koi je kama ruwa haka za yin gai ashe duka alwallan ka ne yayi ya bata amma ba kuma shi ai wani abu na fahimta ko eh aiwa don mu zo mu kai wurin yani sallah kaga abin da imam Abu Hanifa yake imam Abu Hanifa yake wai idan ana sallah shi wani abu ya baka dariya shi ka fashe dariya kaga sallan ka ya bata ko inji imam Abu Hanifa yace Allah tunda ya kare ni Allah kare ni manzon Allah alwallan ka ma ya bata tunda ya ka fashe dariya ji kai saki alwallan Allah bai bukata alwallan ka don inda alwallan nan kai sakanin ka da Allah baka zuwa ana cikin sallah kai ka fashe dariya cikin sallah duka kabini kadan kadan ka ji duka Allah ka samu gani وكذلك يسلس في المدمده هكذا kuma ana so a wanke baki a kukure baki so uku wal istinshaq sa'annan kuma da shakarwa so uku li anna al anf malaji saboda kaga hancin ga wal fam sa'annan da baki min musammal waji suna cikin abinda aka yi cewa huska to shi suma ya kamata a wanke su kuma wajibi ne kamar yadda mun kai bayani a mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Layla da Ishaq ibn Rahawiya fal wajhu inda al arab idan ka ke huska wurin larabawa ma hasat bihi al muwajaha shine abin da yake huskanta ya tabbata da shi da qabulluna inda ake gani saboda shine musulunci ya ba mu dama inda za ka duba a cikin mace kai ka aure ta kenan alwaju e wal kafai da huska da tafin annu saboda huska majma'ul husul saboda huska shine matattaran kyau in yariya na da kyau ba ko ina za ka gani huska za ka yi za ka fara gani sannan tafin annu kuma ajiya suna gane wa yariyan ga tana da lafiya ko ba ta lafiya akwai wanda yake ma suka duba annunta kakanni da sun ka wuce a yariyan ga mai aifuwa ne duka suna yi su gani shi an ka baka dama so shi yanzu a duba hannu a gane yariyan ga tana aifuwa ko wannan ilimi to ina ilimi zai koma hospice ya je a yi test a gani akwai lafiya an yi aure eh to shi ai
wataƙila ma an ka masa ka masa ka masa an ka ji shi ashe kai ne baka lafiya kuma duka yana faruwa sannan gasliya dai ma al-mirfaqain salasa sannan wanke hannu so uku wanga duka ya faru sannan maswa jami'ir ras maratan wahida sannan wanke kai gabadiya so daya ake yi yuqabbilu yadayhi alayhi yuqabbilu ala yaqbal yadayhi alayhi ya juyar da hannayen shi akai shine yayi haka sannan yeme summa yudbir bihima ya fara da su yayi haka summa yudbir bihima sannan ya komo da su kun fanke ne ko aiwa ghasl rijlayni ma'al kabaini salasa sannan wanke kafa zuwa ga wuyan kafa shi ma so uku na riga na ba ku labari jumhurin malama sun kama hadisin amma wurin da sai aiki da shi ba saboda sauran hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu rijlaihi fa anqahuma manzon Allah na wanke kafafuwan shi guda biyu ne sai in ya tsaftace su an wanke a wanke a wanke shi an ga saboda ar-rijlaini muzannatul wasf saboda kafa guda biyu wurin dauda ne to shi su ya kamata wanke su yanda yake ya kamata sannan wujubu tartib fi zalik sannan wajibi ne mutum ya jeranta alwalla yanda yazo li idkhali sharihil mamsu saboda shari shine Allah ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa shafan kai duka a ciki shi ma a jeran tashi yanda yake yazo wa huwa ras bainal mabsulat shi kannan an kawo shi tsakanin ababen da yake ana wankewa amma shi ba wankewa ake yi ba mulahazat littartib baina hadhihi al'ada saboda a nuna maka ya kamata a jeranta to shi ce idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq to shi ce wa musahu bi ru'usikum saboda ya nuna maka ighsilu wujuhakum wa aydiyakum ku jeranta su sa'annan ku shafa kai kiman nan ya fahimta ko so shi in ka shafa kai sa'annan ka zo ka wanke huska sa'annan ka zo ka wanke hannu sunan shi kai alwalla amma baka tabbatar da sunna na alqur'ani ba kuma baka tabbatar da sunna na annabi Muhammad ba ka fahimce ni ko ka mutun ne zaka yi sallama ba da ma ka suma ba shi ka suma ta abu assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah sallan ka yayi amma sunna baka tabbatar da sunnan annabi Muhammad ba to mai hankali fa bai yin wannan to shi idan mutum ya tambaye ka mala Allah gafarta mala wallahi zai sallama ne shi na mijin fara ta hannu hagu akwai sallah na shi kake mai akwai sallah shi balle ma shi ba daga gayyayi ba diman nan yana fahimta na amma sunna ka saba da sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to jama'a a ringa kulawa da abinda muke faji wanga sannan na tara anna hadhihi sifa wanga kamannu da mun ka karanta na alwallanga hiya sifatu wudu'in nabiy sallallahu alaihi wasallam kamila shine sifan alwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakka yanda manzon Allah yake yin alwalla kenan sa'annan nakna goma mashru'iyyat as-salat ba'da al-wudu sunna ne idan mutum in yayi alwalla yayi sallah da shi to shi da kai alwalla indai ka san masallaci zaka shiga wai kokari ka shiga masallaci kai nafila raka'a biyu ka zauna kana jiran sallah ya fi kai alwalla kana zaune kana fira sannan anna sabat tamamu salat wa kamalaha yanda za a yi ya zamo sallan kai ya cika hudur alqalb baina yadi Allah ta'ala shine zuciyanka yana gaban Allah madaukakin sarki wa fi at-tarqib bil ikhlas a cikin akwai kodaita maka ka ringa yin komai saboda Allah to shin zaka zo ka faya gaban Allah kakka bi zuciyarka duka baki daya wa ta'zir min adami qabul as-salat sa'annan kuma akwai suratarwa da abinda mutun zai yi ba za a kabi sallar shi ba mimman laha fiha bi umuri dunya
da wanda yake ya shagala min mallaha ga wanda yake ya shagala da al'amarin duniya idan kai alwala shi kadan na kana tunani sa'annan ka je kai nafila kana da ladan nafila amma ba ka da ladan zakan kare maka laifi amma idan kai alwala tun magana na kana tunani al'amarin duniya shi kai kai nafila kana da ladan nafila sa'annan kana da ladan zakan kare maka kuma laifin ka inji annabi muannabi muhammad sa'annan ma da yake wa man tarat alayhi alhawatir ad-dunyawi wa huwa fi salat fa taradahuma yurja lahu husul hadha thawab wanda yake kuma yana cikin yani yana cikin sallah ce tunanin wani abu na cikin duniya yazo mai shi ya iya ya kawo da kai shi gabarin wannan shi ma ya samu ladan shi cikakka kana fahimta ko amma in ka zo kana tunanin duniya haka zo ka mance ma raka'a nawa kai kaga sallan kanga akwai magana ciki sa'annan fadilatul wudu al kamil akwai fadala na alwala cikakka shine kai alwala uku uku kamar da yake mun fadilla wa annahu sababul lughfan az-zuhur sa'annan bayin alwala cikakka sababin yin nagafaran zunuban mutun duka baki riya sa'annan na karshe anna sawabul ma'ud bihi yatarattabu ala majmu'ul amrayn kafin mutum a ce ya samu lada cikakka shi in ka tattara abu biyu wa huma abu biyu na farko shine alwudu ala nahl mazku shine kai alwala ya cika bayan kai alwala ya cika wa salatu raka'atayn sannan kai sallah kuma raka'a biyu ba'dahu ala sifatil mazkura kamar yanda yake an riga an fara shine ba za ka yi tunanin wani abu a cikin duniya ba wala yatarattabu ala ahadihima faqat amma wai don kai alwala kawai ba ka samu wannan lada wai kuma don ka zo kai nafila kawai ba ka samu ladan nan she in kai alwala kai nafila sa'annan a cikin nafilan nan ba ka yi tunanin duniya ba lokacin ne za ka samu lada sa'annan kuma akan kare maka laifukanka jama'an na jana fahimta ko Allah sa muna ganewa wa kad hasal ulama ul ghufran alladhi huna bi sagairu zunub sai dai malama sun ce laifukanka za ka kankare maka shine kananan laifukanka eh ba kankare maka babban laifi azumi zakka haji duka bai kankare maka manyan laifi yo manyan laifi she tuba da dana sai na tuba ban kare ina da na sai ban kare to shine Allah zai yafe maka laifukan ka manyan manyan amma dai wai don kai sallah dai Allah yafe maka laifin ka kananan Allah zai yafe maka sa'annan banda wannan ammal qaba'ir fala budda li ghufrani min at-tauba minha qala ta'ala in tajtanibu qaba'ira ma tunhauna anhu dukaffir ankum sayyi'atukum in kun nisanci manyan manyan laifi to lokacin nan ne Allah zai kankare muku kananan laifuka to shi idan mutum in ya nisanci manyan laifuka duk abin da yake yayi na alkhairi sai Allah ya doki wannan alkhairi yana kankare mai kananan laifuka shi amma manyan laifi dai in kana son Allah ya fi maka shi in ka tuba na ji nan karatun ya kai karshe Allah ka sa mu dace Allah ka rufa mana asiri Allah ka iya mana abin da yake babu iyawa jama'a wanga shani na alwala kenan littafin mun zo mu kai inda yake kai da kanka za ka gane ka san ka man lalle abu dewa mu don kanmu mu almajiran da kanmu ba mu san shi ba balle wanda yake ba almajiri ba amma in kana kwata da hankalinka kadan kadan a ba dewa za ka gyara sa'annan kuma ka gyara gidanka kuma sosai saboda ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara ya kamata ka kiyaye kanka gabarin shiga wuta sa'annan iyalan gidanka kuma ka kiyaye su gabarin shiga wuta matanka yaranka wa khazata yaran mata ya kamata hankali na kansu sosai a wurin bautan Allahnsu saboda gobe za su girma ne su ma suna gidan wani amana Allah ya baka duk wanda yake Allah ya balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake Allah ya ba shi diya mata biyu ko uku ya tarbiyyatar da su har ya aurar da su su uku ga ko su biyu ga sun zama sawabiyyan shirin shi gidan aljanna to shi shi musa hankali Allah ya sa mu gane na'am eh ne a raka'a biyu kowane lokaci ai da shi Bilal ya samu daraja ai sayyidina Bilal da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Bilal da naje sama da ka je sama naje karan kafan takalminka
wani aiki ne kai ka sani kana yi sosai kace ya rasulullah ina je sallah da yana yace a ai na san kana sallah na san kana kaza na san kana kaza me ka sani wanda yake ba dole ba kake yi kowane lokaci yace ya rasulullah abu zai na sani duk lokacin da nayi alwala na yi nafila raka'a biyu in gode wa Allah shi mu dole ki to da shi ka samu wannan daraja kun fahimce ni ko na salloli duka eh sallah ko salloli da ke akwai nawafil da ba ni ka bayan ya tafi wanda yake yafi tabbata cikin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake manzon Allah bai barin su inda yana gida bai barin su shine kafin sallan asuba raka'a guda biyu wanda yake mufi yawancin mu unguwan ga shi in an zo masallaci ma ga kuma ana ta fama da shi kuma raka'a guda biyu wanda yake na ce mai raka'a ta fajr manzon Allah ce khairu min ad-dunya wa ma fiha yafi duniya da abin da ke cikin duniya sannan kafin sallar azhar akwai raka'a furu sun zama nawa kenan ya zo shi kenan ko sa'annan kuma bayan sallar azhar akwai raka'a biyu ya zo nawa kenan takwas sa'annan bayan magharba akwai raka'a guda biyu ya zo nawa kenan goma ko sa'annan bayan isha akwai raka'a guda biyu ya zo nawa kenan goma sha biyu kenan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanga goma sha biyu inde kullun kai Allah ya gina maka gida cikin gidan aljanna wanga shine sunna mai karfi amma banda wannan bayan azfuran kai raka'a furu kana da lada sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu rajulan salla arba'an qabla al-asr manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka tausaya da mutumin da yake bai wasa da sallah raka'a guda furu ga wani sallar da asr kuna faida na ko to amma wanga guda goma sha biyu ga shi manzo Allah bai bar shi san san jama'an nan yana fahimta ko to Allah ya sa mu gane akwai magana kuma na wallahi za ta yi sai wabbi da yawa eh sai ka wanke ni da farin da rasuna a bai yi wa ka ya zama wasanni in bai yi sai a je a yi ta mama eh amma ta fa mun ta sa eh ah mace in ta sa mayafi za ta kware mayafin ne sai ta shafa kanta ta shafa kanta kaba ce ne amma in ta zaga gefe in ta shafa akan mazhabin Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i ta ma ta shafa amma ba ta yi akmal ba ana so in za a yi mai a yi cikakka shi ake so amma in ta shafa ko kadan ne ta yi saboda mazhabin Shafi'i abin da yake ya faɗi kenan eh kame an di kun mace fa di kun mace ka tawa fa di ku fa ba kamar rawani fa ba manzo Allah in yayi rawani rawanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sakiya abbe kulle sakiya bi rufi sakiya ku fa ce ne ko manzo Allah in yayi rawani sakiya ga yana kwance ne so shi in zai shafa kan shi gashi ruwa kasa abin ga ruwa na tawa gashin shi kun fahimce ne ko amma in za ta yi shafin kai dai ba ta yi wannan ba ai dama ba ji shafin kai ba sam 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 na kamar yaya ana farawa ta gaba ne ta gaba ke farawa ta gaba ke farawa shi a je baya wurin annuwan nan ne kai kamar ya ketare ka da malam guda mai an fara ga aiwa har ya wuce ka dan kamar yadda ruwayan Abu Hurairah ya faɗi kafa ce ne ko aiwa yanda ake yi ke nan tambaya da zo wai kukana alwala za ka iya sayawa ka yi kasuwanci ne da cigaban da ka saya a wannan wasanni ke nan kafa ce ne ko aiwa tartibi wajibi ne sannan muwalat kuma wajibi ne kun fahimce ne ko shine wanda Imam Malik mazhab Malik yake wal faul da gaggautawa amma ke ne ko shine kakka bar wani wuri ya bushe ba bar mu wani wuri ya bushe to shi in kana alwala in ka samu call in ka page ka call ya maka very important kai magana 10 minutes sai ka zo ka saki alwala saboda call ya fi maka alwala aiwa zaki eh wannan ai wajibi ne ka fi da shi in mutum ya sa hula shi ya yi rawani
واجبين يفد شيء قبارة شيء لأن أكم مذهب إمام إمام الشافعي ده إمام أبو حنيفة ده سورانسو هنا إيه حكا شيء شافع شيء يقوم شيء حكا يا شافع كي أما بي أكمل با كما تشني بي إيش كتابا منا سمو تزي أرولا يبي إذا مو يأيشكا الله سبحانه غني ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.